Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan ka da zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Haidar TV. Kamar yadda muka sani, Haidar TV tasha ce da za ta take kawo muna videos na musamman wayanda suka shafi computer technologies. Dan Allah kada ku manta ku yi subscribing, ku danna alamar kararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon videos. Saboda yawan like ɗinsu yana ƙara mana ƙarfin gwiwa da kuma subscribe ɗinku da kuma comment ɗinku inda muka kuskure ko kuma wanda yake tambaya. Dan Allah kada a manta da wannan, kuma a yi like a share ga sauran yan uwa su masu amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, darasin mu na yau zai koya mana yanda zaka hana a yi maka hacking. Idan muka bambanta ba, a yanzu duniya yanzu nan hacking ya zama ruwan dare, wanda zaka tashi Facebook ɗinka ka kwanta lafiya lau, zaka waye gari wani ya yi maka hacking. To ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin videos. Zaka zo ka nemi Facebook app ɗinka, zaka kilikin ɗin shi, kana yin kilikin zai kawo maka wannan fuska. Ita ce cikakkiyar fuska ta Facebook ta asali. Shi ma kamar yadda muka sani, za mu zo nan wajen ɗigaggan nan guda uku, za mu danna su. Muna danna su zai kawo maka wannan fuska. Yana kawo maka wannan fuska, za ka je ka danna setting. Kana danna setting zai kawo maka wannan fuska. Za ka zo ka ja ƙasa, za a ga nan da aka rubuta security and login. Za ka yi kilikin ɗin shi. Kana yin kilikin ɗin shi zai kawo maka wannan fuska. Wannan ita ce cikakkiyar fuska ta setting, wanda komi kake so a cikin wannan matsala ta Facebook za ka same shi. Yana kawo maka wannan fuska. Za ka zo a wajen da aka rubuta get alert about unrecognizable login. To wannan unrecognizable login yana yi maka alerting duk wanda ya kokarin shiga Facebook ɗinka. Za a yi maka alerting a number waya kasa ko kuma a email, wanda da sauri za ka canza password ɗin. To wannan unrecognizing yana da amfani sosai ga duk mai Facebook ya saita shi. Matukar ka saita shi, ba wanda zai yi maka hacking. Ko da ya kokarin ya yi maka hacking, to Facebook za su yi maka alerting, za su tambaye ka kai ke son ka shiga ko kuma ba kai ka son ka shiga. Ba tare da lokaci ba, za ka yi kilikin din shi. Kana yin kilikin din shi zai kawo maka wannan fuska. Zai tambaye ka if you get an alert from an unfamiliar locations or browsing, you will be able to reset your passport under your account. Yana nufin idan wani ya kokarin ka samu alert, wannan kokarin ya shiga account ɗinka wanda ba kai na ba, immediately cikin sauri za ka canza. Za su gaya ma cewa ka canza password. Za ka zo inga email kake so a rika turo ma, in kuma ga number wayan kake so a rika turo ma, duk wanda kake so za shi. To mun ba ta ɓata lokaci ba, bari mu danna email ɗinmu. Kana dannawa zai kawo maka wannan fuska. Sai ka yi adin da yawa haruna magaza@gmail.com, sai mu shige shi. Muna shigan shi yanzu, immediately za su aiko mana code. Za mu je mu ga code inda suka aiko. Za mu zo nan mu ga email ɗinmu. Za mu shigo email ɗinmu, za mu ga code Facebook sun aiko mana. Za mu shige shi. Shiga ga code ɗin, kun ga sun aiko ga code ɗin da suka aiko mana. Sai mu yi copy ɗin shi. Mu yi copy ɗin shi, sai mu koma can cikin Facebook mu yi post ɗin shi. Ga code ɗin nan sun aiko mana, kawai sai mu yi login. Muna yin login za mu jira shi. Shikenan yanzu ya yi. Duk wanda ya kokarin shiga email ɗinmu, duk wanda ya kokarin shiga Facebook ɗinmu, to immediately Facebook za su yi mana alerting a wannan email cewa so wani yana kokarin shiga email ɗinmu. Idan mu ne ba matsala, idan ba kai ne ba, kawai cikin sauki ka canza password ɗinka ba tare da kai maka hacking ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, a nan muka kawo ƙarshen wannan videos. Mun gode da ziyarar channel ɗinmu.